Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu, wannan sabon shiri namu tare da ni Aunty Z. Shirin da yake faɗakantar da mu, ilmantar da mu, gami da nishaɗantar da mu. Yau za mu yi magana ne akan mace mai ruwan ido. Subhanallah, ruwan ido. To ruwan ido ai kamar rashin godiyar Ubangiji kenan, ko kuma ruwan ido ta wacce fuska za mu saka ta. Ruwan ido kamar ga abin da yake gabanka ka ki ɗauka ka ɗauki na gaban wani, ko kuma kai kana da abu ka nuna bai maka ba kana hangen na wani. Ruwan ido yana kai mutum ga halaka to the extent, ko in ce ruwan ido yana da matuƙar hatsari sosai. Ruwan ido zai iya sa mutum ya yi sata, zai iya sa mutum hassada, zai iya sa wa mutum keta da dai sauran makamantansu. Kamar ya nake akan dalilin da yasa nake cewa ruwan ido zai iya kai mutum, zai iya sa mutum ya yi sata shine, ni ina da shi amma nawa bai mun ba, na ga na wancan shi ya mun, na yi ruwan ido akan nashi, to kun ga in bani da kuɗin da zan siya irin nashi, to dole zan sa hannu in yi sata. Na biyu, ruwan ido yana sa hassada, shine ke kina da shi ni ban da shi, to dole zan miki hassada akan abin da kike da shi. Na uku, ruwan ido yana sa ƙeta, shine idan ban da shi ke kina da shi, zan iya miki mugunta in ɓata miki yanda ke ma ba za ki amfana da shi ba. To kun ga ina ranar yin wannan abun. To a duk lokacin da ka samu naka, idan ka ga na wani ya fi naka, to kar ka duba na wanda ya fi naka, sai ka fara duba na ƙasanka. Alal misali, waya ce, in ke kina da waya kika ga wayar ki karama ce ta ƙawar ki babba ce, to sai ki fara tunanin wayanda ba su da wayar, kamun ma wayanda ba su da wayar, sai ki fara tunanin wayanda ba su da kunna, balantana su ji magana. Kin ga daga nan ma za ki iya ɗaga hannu ki gode wa Allah, ki san Ubangiji ya miki ni'ima sosai. Kuma sannan as time goes on, in dai da rai da rabo da kuma rabo, to Ubangiji zai iya falala miki ke ma ki samu. Amma in dai har za ki sa ruwan ido a gaba, to wallahi musamman ma a mace, wallahi rayuwarki tana cikin wani hali, rayuwarki tana cikin wani yanayi, saboda mene? Ruwan ido har iskanci yana sa 'ya'ya mata. To kamar menene ruwan ido? A bar ma ruwan ido ta abin hannu, a da ruwan ido akan saurayi ko miji. Ke kina da saurayi, maybe saurayin ki talaka yana dan buga sai samu, wacce kin ga tana da saurayi mai kuɗi, za ki iya ruwan ido, maybe kuma ruwan idon ya kai ki ga halaka. Kamar me fa? Shine ita tana da saurayi mai kuɗi, baki san a ina yake samun kuɗin ba, maybe ma ta yiwu dan wankin mota ne, ke kuma naki saurayin ta yiwu self reliance ne, shi yana da sana'ar kanshi. Za ki iya tsallakewa ki tafi wajen saurayin ta ya soki, sai an yi auren ki gane cewa shi ma ba nashi bane. To kun ga daga nan ma baraka ta samu, daga nan ne kuma sai zaman auren ya ki daɗi. Allah Ubangiji ya bamu sa mu dace, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wassalamu alaikum.